Barka dai coach Japan ya ce wai kana son ganin mu. Don uwarku sai yanzu ga dama zuwa wurina. Wamiyan ne ya ce mu tsaya mu ji sabuwar waƙar da Memphis Depay ya sake ta jiya da daddare. Oh, kai ka rasa wanda za ka yi koyi da shi sai wannan jakin Memphis Depay din. Daman na ji labarin cewa ba ka da kunya a London, rashin kunya kake wa mutane. To wallahi ni ba zan ɗauki wannan ba. Ka manta takalmanka a London an kama kana rawa a gidan murawa da 'yan mata. Wallahi idan ka ɓata mu rai bindiga ta zan ciro na harbe ka na ga wanda ya tsaya ma wallahi. Ba wanda ya tsaya ba na haƙuri. Haba abokina ka yi haƙuri mana. Idan ka ƙara ce min aboki ba ba sai na yayyanka ka na tattaka ka a nan gurin na ga wanda ya tsaya ma wallahi. Dalilin da ya sa muka yi kasada muka siyo ku shi ne saboda mun ga halin da Barcelona take a ciki a yanzu abin yana sa ni takaici sosai wallahi. Burin kowane shege ya zo Barcelona ya tara kuɗi ya haifi ɗansa wai shi ma sai ya tara kuɗi ana. Na ga munafukai kala da kala har da kai ma munafiki ne na san komi. Haba coach banda ni fa. Yi min shiru da Allah saboda ka san kai jaki ne shi yasa Guardiola ya tattaro mana kai sai da To ni fa ka san dai ba manta Barcelona ba. Duk wani man Ingila an tattare gaba ɗaya an shafa ma a jikinka. To ka sani nan ba mu da man da za mu shafa ma wallahi Allah na faɗa ma. Ai ko in ba a samu man nan ba akwai matsala dan ni ba zan iya walba gaba ɗaya in babu man nan in dai ba a shafa ba wallahi ba zan yi ba. Dalilin da yasa na kira ku a nan shine ina fatan a cikin ku ba wanda yake jin tsoron Barcelona yanzu saboda muna ta kokari mu ga a tebul mun zama na hudu shi yasa ma na kira ku na so ku. Saboda da muna da wannan 'yan daudin wai su Memphis Depay. Ni na rasa wani irin jaki ne, na rasa waka ya zaɓa ko bal, gaba ɗaya ban san wanne yake so ba a ciki. Wanda ya so Luke de Jong kamata ya zane shi da bulala kullum ga Ansu Fati ya biyo wa Dembele za su kashe kansa a asibiti shikenan sai a hukata ni. Amma coach ba wai maganar mu rika zuwa muna ci ba, kai ka san bayan mu gaba ɗaya a bararrake take da an zo wucewa kawai ake yi. Ka bar mun wannan a hannuna ni dai burina kawai ka rika ci mun bal. Ai coach karka wani damu in dai na ɗau bal a kafata sai dai ganni na ci ma bal da kudu musamman ma aka shafa min wannan man babu wanda zai iya kama ni na yi man alkawari sai dai ga na ci. Kaga malam ni fa ba daɗin baki za ka yi ba kawai ka ci mun bal ka gane. To coach shin abin da Memphis Depay ya gaya mana gaskiya ne cewa wai 'yan wasa suna wanke man daki saboda babu kuɗin da za a ɗibi ma'aikata haka ne ko ba haka ba ne? Kai rabu da shi ai jaki ne kai ma na tabbata in kuka zama jakai wallahi Allah sai ko rika wanke toilet kullum a rana sau 3 na gaya muku.